za ku nemi kasko na ƙasa sai ku sa mata wuta, kaskon ƙasa. Idan sai ku samu tsakuwa guda 111 tsakuwan, 1111. Idan ka kunna wutan nan kowace ɗaya sai a rika tofa mata tabbat ya da abi lahabin wa tab ma aghni anhu malu wa ma kasab sayasla naran za. To alhamdulillah mutane na ta kuka, kun san azzalumai sun yawa, sai dai fatan Allah ya shirya. Za ka ɗauki mutum ka amince da shi ka ba shi dukiyarka, amma in ta fita kuma sai ya cinye, wani da sunan bashi wani da sunan aro, ya tafi kenan. To ga sirri za mu ba ku kamar yadda kuke roƙa don dawo da wannan kuɗin, amma ku ji tsoron Allah, ku duba idan kun san mutumin nan bayi da shi, to abinda Allah ma ya ce fanadiratun ila maisara, ku jira shi ya samu. Idan yana da shi to shi azzalimi ne, annabi ya ce mutilil gani zulmun, taurin bashin mawadaci zalunci ne. Da haka sayyidina rasulullahi ya ce mana kuma unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka azzalimi ne ko wanda aka zalunta. Da haka a babin taimakon shi zamu taimaki fuska biyu, kai da aka zalunta ga sirri ka kwato abinka, shi da ya zalunci ga abin da za Allah ya taimake shi ya biya. A wannan babin zamu ba, za ku nemi kasko na ƙasa sai ku sa mata wuta, kaskon ƙasa. Idan sai ku samu tsakuwa guda 111 tsakuwan, 1111. Idan ka kunna wutan nan kowace ɗaya sai a rika tofa mata tabbat ya da abi lahabin wa tab ma aghni anhu malu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa mar'atu hammalatul hatab fi jidha hablum min masad. Inda wasu kake hammalatul hatab, sai ka tofa sai ka hurga a cikin wutan nan, haka za ka yi haka tofa kana hurga wannan har 1111. In ka gama sai kai adda Allah ya hana masa sukuni sai ya biya ka kuɗinka, shi wannan mutum. Kwana 7 ake, amma ba a maimaita da tsakuwan da aka yi, kullum sai dai a samu sabon tsakuwa. In Allah ya yarda duk taurin bashin shi in dai kai kwana 7 zai fito da wannan kuɗin. Assalamu alaikum warahmatullahi.